Hajiya. Alhaji ina zuwa. Ya dan da sai fa an kira Hajiya. Aya. Alhaji ne yake kira. Alhaji mai komai dozin. Alhaji kyautar Allah. Alhaji baitul lahi. Ku tsaya ku ci arziki ku bar arziki ya inda yake. Alhaji ne yake magana. Alhaji mai komai dozin yana nan tafi. Kin ga dan Allah ku da dan Allah kar ku batan wasa. Abin nan arziki ne ku tsaya ku dangwali arziki ku ba arziki a mazaunin su. Dan Allah ku tsaya yanzu zan kira shi. Ai kankad ne da ya zo da ce ya kare. Kare ka gabanka da bayan. Maka sallah Madina haza baitul lahi. Sannun ku fa mata a dangare. Wannan haka yake. Me sunan ki? Ana tambaye ku sunayen ku faɗi sunayen ku mana a. Yawa Aisha. Waye ubanki? Waye ubanki aka fi dan Allah ka kiwa ta da dama ki. Wannan dama ce. Malam wata. Tandu? Na'am. Wannan a bata 50. An gama. Kefa me sunanki? Sunana Zainab. Waye ubanki? Alhaji Abubakar. Ha? Alhaji Abubakar to da Allah ki tira Alhajin da ki Abubakar. Waye ubanki? Alhaji Abubakar. Ki tira Alhajin aka ce miki ki sai Abubakar din. Waye ubanki? Abubakar. Ai kai. Yawa. Dajuwar kuɗi. Dajuwar kuɗi. Tandu. A dambala mata. Ita ma ba ta 50. Kin dace. Yanzu ku ba ni akawun dabbar. Gani suke ba abin wasa ne. Zan aure ku. Dukan. Dukan mu. Yaman. Kawai ne. Uwar ku ɗaya? Uban ku ɗaya? Da kuɗi. An gama. Ai ku gode wa Allah kawai. Mun amince. Kekiya nera. Za ku ji ƙara. Kekiya nera. Shi ne 677 ko? Za ku yi ƙara. Kun amince? Kafin ku sha kwana za ku je. Waya na kana gumi. Dole in gumi wallahi ni na ta sawa a ji ƙara ji ba da jin ƙarar alhujjaj. Ka dinga cin barkono. Wallahi sai kai mun baki tace a littafin nan wallahi ba za ta yi ba. Sai za ko daga gidan nan ba dan yin ka ne kun ban ga an kore ka ba Allah. Ka san dai na fi ka mutuna. Duk wata ƙarya da kake ji. Wallahi na fi ka. Allah na duba. In ban da bakin nan iska. Ina ganin mutum. Allah ko ka isa ka hauro. Allah wallahi. Na fi ka. Ka bar famfar ruwan ya lalace ba. Wallahi sai za a kore ka daga gidan. Na dan Allah da Allah. To ba ni ne ma hanya ba wajen hajjiyar. Wallahi ni ne ma hanya. Banda ma. Banda ma. Wannan ba wani alhaji ba ne? Alhaji. Wala ka ni. 50,000. Ba mu ji alaka ba har yanzu. Account number. Account number. Wannan ruwa ke ruwa. Allah ya shirye ku. Kullum ku dauki ruwa ku kai kuna yawon talla kuna jinkiri ta nan ku tare ku zo kuna yan mata ƙarya. Allah ya sauwake muku wallahi. To wallahi ruwa ke ruwa gidan. A mota? Ni fa tun ana fata na fara turo. Ke kawata. Wai dan Allah da mun da haito in nan ga ruwa ne. Wallahi ruwa suke turawa. Kuma a gidan kullun sun ga sun kai sun fita kenan kuka shigo da. Dan yara Alhaji. Allah be. Wallahi ruwa suke kaiwa. Wallahi ruwa suke kaiwa. Amma dai gaskiya ta kare.